Tofa, sababbin kuɗaɗen da aka buga na yankin Sahel, wanda kuɗaɗen suka zo da tambarin ƙasashe guda uku, aka kuma sanya wa kuɗin Sahel a jikinsu. Lallai sun ja hankalin mutane kuma al'amarin ya yi matuƙar birge mutane inda aka rattaba hannu. Ku biyo mu a cikin shirin namu. Masu kallon barkanmu da kasancewa tare da ku da wannan lokaci a cikin shirin na ranar yau wanda yake zama muku kai tsaye daga tashar tamu. A mun kawo muku shiri akan maganar sabon kuɗin da aka buga wanda ƙasashe guda uku za su yi amfani da shi a matsayin kuɗaɗensu domin kansale kuɗin da Faransa ke kawo musu don amfani da su. Ƙasar ta Faransa ta bar ƙasar ta Nijar, haka zalika ƙasar ta Faransa ta bar ƙasar ta Burkina Faso da Mali, duka babu wani al'amarin ƙasar Faransa a ciki, tunda sun yanke alaƙa da ƙasar Faransa, suka fitar da shawarar yanke alaƙa da kuɗaɗen Faransa, wanda a yanzu haka ga kuɗaɗen nan kuna gani mun sanya muku faifan bidiyon yadda muka haɗa kuɗaɗen yadda aka fitar da su. Wayannan kwandalaye ne an sanya musu Sahel a jiki, kamar yadda kuka san wannan ƙungiyar ta ƙasashe guda uku da aka fitar da ita aka sanya mata suna Sahel Alliance. To wannan kuɗaɗe dai na ƙasashe guda uku ne da za su yi amfani da su. Shi menene ra'ayinku game da wa'innan kuɗaɗe? Kuna ganin a fito muku da su da wuri ne ko kuma yaya? Shin kuma ya kuke gani, za ku ji daɗin amfani da su ko kuma yaya? Domin kuɗin an yi magana kan cewa kuɗin za su fito da darajar su tamkar yanda sefa take ko kuma ma tafi sefa.